وهو من قبيلة قريش وولد 12 ربيع الأول عام 1571 ميلاد. نعم. wanda ya zo ce min wanda ya faɗi min ya ce annabi biyu ne to ya yi annabi ne kuma wannan haza kuf ka gane gaskiya ne. na'am wannan magana ɗaya ce ita ce gaskiya cewan annabi biyu ne wannan mu bamu ji ba mu san daga ina aka kawo wannan bayanin ba la a hadisi wala a qur'ani. Gaskiya ne zol wato zol wannan bayanin da kai wallahi shine bayani na musulunci, shine bayani na gaskiya, shine bayani na tauhidi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba mu ji ka ba saboda wannan. Da Allah ai hakuri lala kira na ne aka yi an ce sauka daga gidan nan ba wanda yake sa min data ba wanda yake yuku da ni ba ruwan mutum da ni. Kira na aka yi a waya ka gane ina kai ka. Aka ce wai ka sauka daga nan gidan zol sauka daga gidanka kana ci ba ruwan kai yan dari ko yan dari ko sallallahu alaihi wasallam mu da muka sani ne ka gane babu wani magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne ko kuma shin an rubuta wannan abun ne ba a fahimce shi ba ko kuma ya rubuta yana nufi to ne a ƙarshen magana annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne tak gaskiya ne zo ba wannan maganan guda biyu wa nahnu la narda bi dhalik wallahi wannan shine imani. Duk wanda yake da yana cewa yana masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda daga wannan lamarin ba. Idan an ce al-akbar wal asghar to mu da wanda muka sani dai shi ɗayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wane ne al-akbar wane ne al-asghar? Ina yake sauran to ina sauran bayanan ɗayan ina yake? A'a kana ji shi wanda ya faɗi ya ce as-saghir akwai Muhammad al-kabir akwai Muhammad as-saghir yace Muhammad as-saghir yace basharun min quraish min bani hashim to wane ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne min bani hashim min qabilat quraish yawa to shi shehu ibrahim yake nufi sai kuma yace akwai wani muhammadul kabir sai yace allazi huwa khalifatun an Allah tabaaraka wa ta'ala. to me sunan shi muhammadul kabir shi muhammad sunan shi ina ka haife shi to ni a'a gaskiya kana ji akwai isharat siyakin magana shehu ya nuna wannan ba haifansa aka yi ba kuma ba mutum bane. Ina wallahi ba sani wannan lamaruka ba ni dai ko ina duk wanda yake son Allah da manzansa tsakanin shi da Allah ba zai taba yadda ba a zo a ce mishi annabi ne ba gaskiya ne wallahi kai wannan ba magana ce ba zol ko da ina ne masdarinta Allahu alam ina ne aka kirkiro maganar nan amma wannan abun bai dace ba hada kufur bil arabi la shakka fi dhalik kana ji kuma abin da zaka fahimci cewa maganar tabbas tana da hatsari saboda kana ji ɗaya Muhammadul Kabir din shehu ba yana nufin Allah bane shi dan cewa ya allazi huwa khalifatun anillahi kaga laysa huwa Allah lakinnahu huwa khalifa anillahi tabaraka wa ta'ala. amma alkanawi na'am haka dan Allah shi yanzu wannan littattafan an tabbatar shine ya rubuta ko kuma su ne da suke dora masa zol ina da muryarsa in danna ma muryarsa kaji ina da muryar shehu Ibrahim din da yake faɗin haka wallahi kai mun magana ta WhatsApp zan tura ma muryarsa zan maka magana ni wallahi abun da yana daure min kai ka gane ni a rayuwa na wallahi ba ruwana ni da wani dariqa izala tijaniya ka gane amma fa la ba zan bi bayan abun da ya musadin ba lan atba ma ya musadin ka gane al-insanu hasab ala sukut irin sukutin nan ne wanda Allah zai maka hisabi akan sa gaskiya ne wallahi haka yake ba ruwana dariqa tijaniya izala wani wane ne ni ba ruwana da wannan kayan amma me لا تمس شرف الرسول لا تمس شرف الدين gaskiya لا ne عزة لنا إلا بالإسلام قادم أولا الدنيا الدين المسلم تنادى مزا الله صلى الله عليه وسلم gaskiya ne gaskiya ne كجا متن يقاردو أشكيلا زي مولي كوي كي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته gaskiya ne zo ka turo mu a WhatsApp ɗin saurari wannan abun ni in ji shi wallahi a zan turo ma
wala zan turo ma bayanin Shehu Ibrahim muryarsa da kansa yake bari. Zan turo ma kai mu magana ta wata. Magana ce ka gane da za ta girgiza maka kwakwalwa wai annabi. Bari in ji daga bakin shi. A'a bari in ji daga bakin shi. To ji daga bakin shi. Ina sauraron kamalan alkanawi. Wa Umar ne yake magana. Umar wa daga ina dan me kai? Ni dan ɗarikar Tijjaniya ne dan fayil Shehu Ibrahim. Haifafen garin Maiduguri. Amma yanzu ina garin Edo State na yake. To baka karanta fi riyadu tafsir bane? Shehu ne yace annabi Muhammadu guda biyu ne. Akwai karami akwai babba. Wannan zai zama muhtamal ne. Zai zama muhtamali ne magana. Ka gane zai zama magana yana da fuska biyu. In ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan zahirin manzon Allah da baɗininsa, ko kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan hissar manzon Allah da ma'anarsa, in ma yana magana akan shari'ancin manzon Allah da hakikancinsa sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba babu yanda za a yi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zai ce maka annabi biyu ne, saboda ya ce wa wallahi la tulfi li ahmad thaniyan fa ahmadu fardun jawharun lan yuqassama, haka yace fa ahmadu fardun jawharun lan yuqassama, sai dai wato ma'ana ko kuma shari'a da hakikarsa. In ba haka ba babu yanda za a yi Shehu radiyallahu ta'ala ne zai faɗi haka. Kana ji? Da kowace ma ma'ana ce. Na'am. Mu a musuluncinmu a tsarin addininmu a bisa tarbiyyar annabi Muhammad haramun ne ka zo ka faɗi wani abu wanda zai rikita al'umma. Akwai asar ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa haddisun nasa bi qadri uqulihim. Shi yasa ko ma wace irin ma'ana shehu yayi mu ba daidai bane. Kuma kana ji babu wani ka ce wai yayi kaza cewa yayi Muhammadun Muhammadani. Tsaya da Allah Muhammadani menene? Tasniya ne, musanna ne. Kawai ya ce ma Muhammadun Muhammadani kuskure ne. Shi yasa kana ji ba wani kare ƙarya da zaka zo kai kun yadda shehu ya duba annabi Muhammad ya gaya masa duk abin da ya ga dama, ba girman manzon Allah din kuke duba ba ku, kawai shehu. Haka yazo yace wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan karami yace fa hawa ubaiduhu, kuka zo kuna ta karewa. Na'am Umar barka da shigowa. Kada mu da Allah ku tsaya kar ku mai da abun nan da Allah hayaniya. Just shi wannan maganar mu kale mu a bayanin mu. Ka gane? Cewa ya faɗi wannan bayani. Ka gane? Ni ba zuwa nake in kare Tijjani ba, ni ba dan Tijjani ne, ni ba dan komai ne ba. Ka gane? Amma abun da zai taba mutuntun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu yarda da shi ba. A'a shehu daman fa ya saba ya taba mutuncin annabi Muhammad daman. Shi ya saba. Wallahi shehu ya saba. Ba shi yace annabi Muhammad shine mahaifin annabi Isa ba, yace an dau maniyin an zuba a cikin mahaifar Maryam mahaifiyar annabi Isa ta ji dadi. Ka kalli al'umman ai musulmi ka gaya musu wannan. Daman ya saba yi ai. Na'am? Shi wannan Umar da Allah kai dan Tijjaniya ne ko? Ni dan fara Shehu Ibrahim ma kuwa. Okay, ba damuwa. Shin shi wannan abun akwai shi a littafin naku? Ya tabbata ko a'a ka gane ka fahimce ni? Yawa ina jin kar mu da Allah mu dakata kar mu yi irin haka. Allah ya kyauta. Ka san saboda me nake yin tambayan nan ba wai ina nufin zan karyata Karawi ba ko kuma zan kare Tijjaniya ko na abu, ni na ba dan Tijjaniya ne ba. Ni ba dan dariƙa, ni ba komai da haka nan kawai zungurur nake daga Allah sai manzon sa. Ka gane? Amma fa duk abin da zai zo ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zan yarda da shi. Gaskiya ne, wannan shine gaskiya. Duk wani masoyan manzon Allah ba zan yarda da shi. Wannan shine magana. Ka fahimce ni? Yawwa shin abun nan tabbas akwai shi a littafi na ɗaya, in akwai shi a littafi an tabbatar shi ya rubuta, wannan ita ce magana. Na bil asbab. Fahimta shine. Malam da Allah ka dan tsaya tukunna. Ina so Malam Alkanawi
A'a ba mala alkanawi ba, tambayar da ya ma za ka ba da amsa. Wannan abin akwai shi cikin littafi a rubuce, shine za ka ba shi amsa, ba ka je ka ce mala alkanawi ba. Umami ban karanta wajen ba, na karanta sabani da ka karanta ne. a to kaga tunda baka san shi ba, kamata yi ka kawo sai ka sauka, ka bar wanda ya karanta shi sai ya hauro, shine adalci. To shi kenan, to kenan shehu yayi tufka da warwara kenan, can ya zagi manzon Allah, can kuma ya yabi manzon Allah, haka ai kake so kenan ka ce ko yawa a to kana ji, sai ka rike inda ya yabe shi, mu kuma inda muka gani inda ya zage shi, yawa inda ya ce guda biyu ne, shi kenan. a'a shine ai ne zagi. Malam alkanawi ka saurare ni, kace zagi ko Kaga wallahi zagin manzon Allah ne a ce masa karami. Muhammadu Saghir yace basharun min Quraysh, wallahi zagi ne. Basharun min Quraysh kuma Muhammadu Saghir. Muhammadu Saghir basharun kuma min Quraysh. yanzu baka karanta littafin sira, yanzu baka karanta littafin sira. Kaga ni ba sira muke ma magana ba, abinda Zol ya tambaye ka, shin abin akwai ko babu, kawai kai masa bayani. Ni kakka jiyo ni kai mun wani wannan, yi masa bayani akwai ko babu. A'a yanzu Kanawi kai zafi ne da kai, Kanawi fa da Allah bari kai ma. A'a Zol wallahi bana son zuciya ne Zol tambaya kai, tambaya kai kace akwai ne ko babu, to kamata ya baka amsa. Ni bana son ni wasa da hankali ne. Ni a rayuwa ka gane, fi sabilillahi tsakani da Allah, ni abun nan ban kalle shi, ban karanta shi da ido na ba. Ka gane? Shin wannan kai tun da kana cikin aƙida kenan ka san ka iya wa littattafan komai. Shin ka taɓa karanta abu irin haka ko kuma ba a rubuta ba, kawai an dora mishi bai yi ba. Ka gane, yana yiwa, za ta iya yiwa, a ka gani za a yi suka, za a yi wane ne saboda yana da 'yan adawa. Shin abun nan tabbas akwai shi ko babu? In babu, in ka ce baka sani ba, ma'ana kai tukunna har yanzu gaskiya dan uwa a gidan ku baka da sani sosai a shi, kuma wannan kuskure ne. Ya kamata in za ka yi aqida ka sani sosai me kake yi. Ka fahimce ni? na ji ka. To bari na baka amsa kai. Ni abin da na san Shehu Ibrahim ya faɗa akan manzon Allah, wa wallahi la tulfi. Assalamu alaikum. Ka gani shi yasa fa nake sa baki. Zol ya baka amsa, in bai sani ba bai sani ba. Zol yanzu ga abin da muke magana akai sai ya tafi kuma wani abu. Ba wani abu da ban zan tafi ba. Ko minti ɗaya ba ka iya sauraron mutum ne kai mala alkarawi. A'a ni kana ji bana son a sauka da kan topic ne ni. Bana son a sauka da kan topic. Ba topic ne ake sauka kai ba. To A kai da Allah Ibn Taymiyyah kai. ka sallah ka tafi kana bayanin aikin hajji. Zol Zol kana ji tunda ka sa baki mun bashi minti 5. Ka duba agogo. Yawa mala kai da Allah ba shi dama. Mun bashi minti 5. Mun bashi minti 5 kan wanda ai ya sa masa baki diye ya gama. Ba mun ga bata lokaci bane. Yawwa. In ba ka san magana ba kai ba ka san ta ba. A'a kyale shi mun bashi minti 5 yayi ya gama. Ka zo kuma kai in karin wanda baka sani ba. In ba ka sani ba sai ka tafi kawai abinka. Tsaya mana an ce Ba sani ba shi ke ni wanda na sani daban ne fa. Shi kenan sai ka tafi ba wanda ya rike ka ba wanda ya shigo da shi. an tambaye ni ina bada amsa kuma kana sa baki ba ka tsaga ji mana. A'a ba an sa kake ba wani bayani dai kake daban. Ba an sa kake ba wani bayani kake yi dai daban. Mu wannan ne ba masu. Kawai wannan magana akwai ta ko babu, ka ce ni ban santa ba, kawai shi kenan. Amma kawai ka tsaya kai ta gaddama. Me in baka sani ba? Ban ci karo da maganar ba. To shi kenan kawai, wallahi da haka kai kana ji, da haka kai wallahi da kai mana adalci, kai wa kanka adalci. Baka san magana ba shi kenan kawai. Shi ne ai abun ma mama da abba tunda bai ci karo da ita ba to bai awo da shi bin kare. Shi ne ai. Ina gaya maka duk abin da ya ce magana a cikin zahirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da babu nisa. To yanzu an gaya maka akwai ta sai ka kare ta ne, yanzu abin da ya kamata kenan tunda yanzu an gaya maka akwai ta kuma ga inda take sai ka kare. Na'am. Ina nake kare ta yanzu ai. To bismillah. Okay, bismillah.
Okay, yanzu kai ina zuwa Malam Abba. Malam Umar. Yanzu kai kai da Annabi Muhammadu guda biyu ne? Tunda ka rage za kai. abin nan nasa zahirinsa da batininsa ba na yadda. Ta yadda guda biyu ne? Na yadda. Ta yadda ɗaya karami kuma yana son abin da Banu Hashim suke so? haula la quwwata illa billah. Eh? Kamar Ta yayin yadda da ɗayan abin da karami? suke so. Haka aka faɗa a littafin. Ka yadda a da mana, yi shiru mana. Ka yadda? Suna son abu kaza. Shine Haka shehu ya faɗa. Ni nassin maganar shehu fa nake kawo maka kace ka yadda. Ka ce na farko ka yadda. Allah karanto wajen. Na'am? Kace karanto wajen. Wace a karanto maka wajen? kakka ba shi ilimi ya yi jayayya da kai, kakka ba shi ilimi yanzu kuma ya ringa jayayya da kai, yana ɗalibinka ya ringa jayayya da kai, kakka karanto yanzu ka ba shi ilimi yanzu ya tsaya jayayya. San an ƙi a karanto, waye ce kai ka shiga abun baka da ilimin abun, kawai sai ka ringa bin su sasa kai. Yanda ka san Holy Spirit taɓa jin maganar ba, kuma yau ya ji ta, kuma so yake tattauna a kanta, yanzu ya fara jin ta, bai san ta ba. Kai ka ce Holy Spirit a Christianity. Abin da Kiristoci suke gaya mana kenan ba, muka jawo Bible din su suke mana babu da Holy Spirit. Kuma Holy Spirit din ne da ku. Wanzu yanda kada Kiristoci kuka sani, yanzu muna tattaunawa da kai ne akan maganar shehu. Ka ce shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Muhammadu akar makallawa a mana afuwa a karanto masa ya fassara, amma larabcin kai za a ja masa ya fassara. Kowane gaba kuma za a masa tambaya. Yanzu ba matsala, tsaya mu ja masa. Ka yadda cewa Muhammadu Muhammadani ne ko? Ka yadda? Na yadda. Masha Allah. Ka yadda ɗayan Muhammadu Shi karami? kenan masha Allah. Ina zuwa Abba. Abba Ɗaya shi kuma ba. babba. Bari ya karanto wajen. Bari ya karanto Ina zuwa wajen. mana. Jira. Bari ya karanto wajen. Ya mana. Ka yadda ɗaya karami ne ɗayan babba ne ko? In har shehu Ibrahim ya faɗa na yadda. Ba damuwa. In har shehu Ibrahim ya ce annabi Muhammadu bi ne, ka yadda? Na yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na bukaci ma a karanto din, amma saurara sai mun fara kawo maka gaɓoɓin sai mu karanta maka sai ka fassara da kanka. Amma dai na farko ka yarda annabi Muhammadu biyu ne. Na biyu, shin ka yarda cewa ɗayan babba ne ɗayan ƙarami ne? Abin da na yadda da cewa akwai zahiri. Malam, ga abin da na tambaye ka. Ga abin da na tambaye ka. Kai za ka ba, kai kake ma kanka tambaya ne ko ni nake ma tambaya? Ina ba ka amsa abin da sani ne. A'a, ni amsar tambaya ta, in baka san tambaya kace ban san amsar tambayan ka ba. Sai Inna sake mutane wannan. wallahi Ba akwai kai kira dabbobi. maka tambaya ba. Ban san amsar tambayar ka ba. Okay, to yanzu da shehu ya ce annabi Muhammadin ɗaya babba ɗaya ƙarami, me yayi kenan? Ya yi daidai ko ya yi rashin daidai? Shi ne aka karanto min wajen injini ce. To fassara Muhammadu Muhammadani. Muhammadu, in an ce kalmar Muhammadu ana nufin Muhammadani ne. Kai. Dakta, assalamu alaikum, dakta. Wannan gaskiya kana ji zai wahal da mu ne, ba gaskiya yake nema ba, kuma ba manzan Allah ya zo karewa ba, shehu yake karewa. Wallahi, shehu kake karewa ba manzan Allah ba. Shehu ya fi manzan Allah a wajenka. Akwai nassun malamansa da suka ce a bujirar da maganganunsu a zahirinsu. In kuma zai musa wannan nassun ne to, cewa suka yi wala ya ta'awwalu alaihi kalam bal ya kafi inda zahiri kalami, haka suka fada. Kana ji? Fassara muka ce ka fada. Kana ji kyale shi. Shehu yace qultu lakum. Fassara qultu lakum. Na ce muku. Muhammadun. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadani. Biyu ne. Muhammadu biyu. Muhammadu. Wato Muhammadu guda biyu ne ko? Yawwa, shine ma'ana Muhammadu fil zahiri wa Muhammadu fil batini. A fasar aji a gaba ba haka take nufi ba. Muhammadani shine aka ce duk har yanzu ana wai abu ɗaya, to ba matsala. Muhammadu Saghir. Akwai Muhammadu Saghir.
fassararsa da Hausa Muhammadu a zahiri kai kaga fassara Muhammadu Saghir fassara muka ce ai ba a fassara shi a madlunin lugha in saboda in ka fassara shi a madlunin lugha a to kun ji fa dai ba a fassara me yasa aka rubuta kai wallahi subhanallahi ɗan dariƙa akwai yanzu yana mala alkanawi eh sai aka ji yanzu yana kokari ya faɗa ya nuna maka cewa ne ya mafi wanda ya rubuta littafin fahimtar larabci wannan to shi ba haka ba su laraba kuma suka karanta ya za su karance shi a ku bar shi ku bar shi ku bar rubuta shi da yaran su a to ai shi ya mafi laraba fahimtar larabci misali mana abinda an ce daya ma zukna Muhammadu Saghir kaga da Allah kana ji ba wannan surutun maka tambaye ka ba fassara Muhammadu Saghir akwai Muhammadu Saghir wato Muhammadu na zahiri a ƙarya ne a shi ne zahiri kai shi ne zahiri ku sauke wani wani san komai wani ma ƙarya kake ƙarya kake na faɗa mu a shi ne zahiri ɗaya na sani kai Allah ya kyauta a ƙarya kake yi a ƙarya ba zagi bane ƙarya kai ai ba matsala sai ka ce ba zagi shi ne ba kana ji ba matsala basharun wallahi ƙarya kai kace ƙarya ba zagi bane yanzu da Allah karka sauke akan mu je mana mu je a wallahi ƙarya kai a sagir ne ba ƙarami ba zahiri bane ƙarami ne yawwa dan baka da wani kamus a duniya da ya fassara a sagir da zahiri babu shi ƙarya kai saboda idan kace karami saboda idan kace karami kamar tauye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi amma shi gaba ɗaya shi ne fassara muka ce ka yayi ai fassara muka ce ka yi a an zo wajen ma yace in kace karami tauye darajar manzon Allah kai to kaga shi shehu na kawai tauye darajar manzon Allah me yasa to shi shehu bai ce Muhammadu Zahir ba sai ya ce Muhammadu Saghir din saboda shi ma ya tauye darajar manzon Allah ko da arifai yake magana mana masu tauye darajar manzon Allah ko a tafsirin Qur'ani ne da arifai a tafsirin Qur'ani a tafsirin Qur'ani ne da arifai mala ibn kasir ya kawo wani magabaci guda ɗaya wanda ya gabaci shehu kai Allah ya wanda ya fahimci lafiyar haka shi a sufancin ma kawo wanda mana ya fahimci shi a sufancin kawo mana mutum ɗaya a cikin magabatan shehu sun fi kamar shehu ko wanda ya fi shehu wanda ya malam Umar ba akwai muryar shehu Ibrahim da karanta wannan gurin ba yawa akwai mana to abin da ya karanta akwai kada mu yanzu ka ci gaba da karantawa mana me yasa ka tsaya tambayin ka nake so ya abin da ya karanta Muhammadin Sagir akwai inda ya karanta Muhammadin Sagir huwa Muhammadin fi zahir akwai inda ya karanta haka ko tafsirin Qur'ani ba wannan zaman ka da shehu da wannan tafsiri ne ba shehu zato gaskiya ko malam Umar inda aka da malam Alkano ko wallahi wahalar da al'umma kawai zaka yi yanzu da kanka ka ba su amsa cewa in aka ce Muhammadin Sagir an tauye manzon Allah to ke da yanzu kaga yanzu ka ba da amsa ka ji ana cewa lokacin da annabi ya Malam Usman kana ji akwai wani malamin su da ya ce duk wata magana da ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai a urfin mutanen wurin ya zanto zagi ne su ba ruwan su zagi ne sunan shi kwarai kuwa da arifai yake magana ai Allah kai shiru malam arifai okay tafsirin Qur'ani okay tafsirin Qur'ani dama da arifai yake yi na san tafsirinsa gaba ɗaya ba da arifai yake magana Allah ya shiru okay da arifai yake yi fara magana ne zan sauke eh shi ne gaskiyar magana to da jahili ne okay haba da Allah wato ka sa abin da yake faruwa wannan barka in ka ce bai jahili ma malam Usman ai ka raga wallahi wannan ba jahili bane wannan duddu yake sun buku me yake ba abin da ma yake ta addinin gaba daya kawai blindly yake addinin a to kaga wani ya ce ya fa ga wani ya rubuta ya ce wai ya ba a rufai da gudu ya ba a rufai da gudu ba arifai su da gani manzon Allah amma su a wajen su gode da mala alkano ba mu ganka ba jiya mala ya ringa tambayanka wallahi kuma ka san wani abu shedan ne ya mantar da ni wallahi ina zuwa gida ne bacci wallahi mala ya ringa tambayanka dan ya ce yana bibiyan karatunka sosai da sosai masha Allah wallahi ina zuwa ne bacci
amma ai ba an gama yi ba kenan. insha Allah za mu tsara fixin wani date in Allah ya so. Malam zai shigo ai wani kamo shi kenan yanzu. Malam Kanawi. Na'am. Malam Kanawi waɗannan mutanen suna da son zuciya kwarai da gaske. Gaskiya ne. Suna nuna Malam zan baku dama bari sana. Sun fi son. Malam zan baku ina yake office dama bari sana hawo. Ina so da Allah wancan group din da Malam Ismail ya bude jiyan nan. Na'am. Anya ya bude kuwa. Mu dan tattauna da Allah kan wannan matsalolin da. Okay, ya bude dan ni ban gani ba. A to wallahi ban gani ba. Da Allah malam mu samu mu mai da hankali sai mu dan samu lokaci ko da awa ɗaya ne mu dan tattauna. Ba matsala. Abubuwan da suke saura things will be like things will continue. Allah ya saka mu alkhairi. Amin. Malam Ibn Kasir a tashi lafiya. Allah ya saka alkhairi. Amin. Ba matsala Bari insha mu focus Allah. akan Manu an can fadin barin taricin nasu kawai. Kuma Abba bin Abba dama ina neman ka kwam da Allah kai mun magana ko da yake zan duba insha Allah. Malam Ibrahim Mu'azzam wato ka san abu da ban mamaki da yan dariƙan nan? Wai sun yadda Shehu Ibrahim zai iya magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mummunan magana. Wanda kai ka san cewa tabbas an tauye manzon Allah ne. Amma jin da za su yi magana kariya saboda Shehu zai faɗi. Yauwa abinda nake so magana kenan. Wai za su kare shehu su bari kuma ya ci zarafin annabi. Kuma abu Kaga shi da kansa ya tabbatar duk wanda ya ce wa annabi wa Muhammadu Sahih cin mutunci ne, cin zarafi ne na annabi. To amma wai ya yarda cewa an ci zarafin waɗannan mutanen a kuma gurin wai zai kare wannan magana. Dan Allah wannan wace annabi a gurin su. saboda in ya ce wai da larabci ai fassarar tana nufin wai zahiri na zahiri ne, to su waɗanda suke laraba da suka karanta ta yaya su fahimci na zahiri ake nufi. Kaga wannan zance ne na ƙarya kawai. to wai ma Malam Alhaji Ibrahim Na'am. waye magana wani akwai manzon Allah na zaki in ba ma dan Allah in ba rainin wayo wani Shehu Ibrahim ba. To wani ilimi ne su ba za su karbi ilimi daga Allah da manzansa ba, dole sai sun karba da gurin gumakansu. Allah ta ko ina wai amma ba su yarda ba wai sun ma kasa manzon Allah wani zahiri ne ba. Aiwa wallahi. Kuma mafi kaskanci ma ka ce da annabi wai karami. Mafi kaskanci kenan wai ka kaskantar da shi ka ce. wai yana son abin da banu hajjin suke so. Gurin waye ake Shi ne wanda baya shirya da wanda yake so. Ka ji da Allah. Kuma ya kasance da babu abu bali kuma duk wannan manzon Allah ne zahiri ba annabin na zahiri ke magana. Kaga wato Malam Ibrahim anan fa wallahi tuhuma da aka yi manzon Allah. akwai wanda yake jin rediyo a kusa da shi. Malam Ibrahim ne yake yi. Malam Ibrahim ne yake jin rediyo. To Allah ya Gaskiya ya kyauta. bata mare wallahi. yanzu kaga fa idan suka ce idan mukaddara ma musallama musu ma cewa akwai na zahiri akwai na baɗini kenan fa kamar su ce manzon Allah yana da wani iko na ya shiryar da wanda yake so, amma duk da Abu Talib abin da ya yi masa na kyautatawa ya ƙi ya yi amfani da ɗayan ɓangaren ya shiryar da shi, kamar fa suke so su ce ba. Warai kuwa. Ubangiji Allah ka shirye mu. Amma ni ina ta'ajibi mutum ya zo zai kare wani faramfara ma shehu ya ka yadda ka bi shehu ya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ai ban ana jina zu. Kuma da an yi magana sai su ce kai ne ya baka san annabi. Ko kunyar wannan kalmar ko kunyar faɗanta ba sa faɗa. Assalamu alaikum. Muna jin kafa. Wa alaikum salam. Na assalamu alaikum. Akan kallon ana jina ko? Muna ji. Kamar network dina yana rawa. Malam na ke cewa a cikin wannan abun fa kamar idan aka sallama musu rababbiyar ma'anar da suke so su bayar na cewa akwai zahiri da baɗini, kenan fa kamar su ce duk irin kyautatawan da Abu Talib ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi manzo Allah yana da imkaniyar bayyana da surarsa ta baɗini ya shiryar da shi amma ya ƙi yin haka, tunda sun ce ba raba biyu bane, akwai na zahiri na To ni na taɓa jin banda son zuciya. Banda son zuciya baka san waje ba za ka yi bayanin waje.
ni abin da yake ban mamaki baka san guri ba, da za a kashe ka baka san inda aka faɗa abin ba wai za ka yi bayani. Ina san zuciya ne, ku da littattafan ku ba kwa karantawa. karban hali ke nan mala. Wallahi baka san waje ba fa, da za mu ce duk abin da za mu yi masa ya nuna wajen, wallahi bai sani ba. Ya faɗi littafin kuma ya faɗa inda kaga akwai son zuciya, kai baka taɓa karanta guri ba kuma ka zo za ka yi bayani. Akwai abin mamaki gaskiya. Wallahi san zuciya ne. Allah ya kyauta. Wallahi san zuciya ne. Mala Abba, na yi kiranka, na ga ka yi kira na, da yake wannan da shi nake amfani da data, shi yasa da kai kira. Ok, na gane, insha Allah zan yi kiranka daga baya. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, amma dai akwai son zuciya. Kai baka san abu ba za ka yi bayanin abu, baka da ilimin abu, baka san inda aka rubuta ba za ka yi bayaninsa. Akwai son zuciya. Number waya babu number waya. Malam Mustapha Jibrin, ta TikTok ake yin live, ba ta Facebook bane, ta TikTok ne ake yin live. Allah ya kyauta. Kawai mutum kai baka san inda aka rubuta abu baka ce wai zaka zo ka kare haka kawai. Wato mu ne malaman ka kenan yanzu, mu baka ilimi kai jayayya da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da malam. Audu Harun ya gida, ga wani dan dariƙa yana shirin haruwa. Audu Harun. Wa alaikum assalam. Ba wannan dan dariƙan da Allah ya yi magana. Yawa barkanka dai ya gida. Akaramakallahu, dan tsaya, ga wani dan dariƙa ya hauro. Sannan da kokari alkanawi. To barkanka dai ya gida ya wajen. Alhamdulillah ya kokari. Alhamdulillah, na ga hotunan shehu a bayanka. Wallahi haka ne. Kai ma dan shehun ne? Ya bincike na hukai bayan Allah, ana ta kokari ko. Ya dai sauke musu nauyi na batar da al'umma da suka yi, ana ta yi gaskiya. Ta Allah dai sa kana. A nan yanzu Shehu Ibrahim cewa Annabi Muhammadu biyu ne. Ana wanga na kwana ka ai sati ne a ganin ka kana turowa, wasu ƴan uwa sun tako su yi ma bayani a wani bayani suka yi mun? Wani bayani suka yi mun? Maimaita bayanin da suka yi kowa ya ji. To maimaita bayanin da suka yi kowa ya ji. Karatu ne mai tsawo. To ƙarya suke ma, ba wanda ya hauro nan ya mana bayanin Annabi Muhammadu biyu ne, ko aya ko hadisi. ƙarya ne. To a'a, ai yanzu ba yi filin tambaya ba ne, da ka tafi gidan rediyo. Ana cewa Annabi Muhammadu biyu ne, ana faɗin kafirci, kai za ka yi wata tambaya. Kai yanzu ba ka yi kishin Annabi Muhammadu ba, ka tsaya ka ƙaryata shehu kawai tunda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, wai ka ce wai a wannan. Ni ne na rubuta littafin? Ni ne na rubuta? Abinda an ka rubuta baka fahimta ba. To yawa, to kai ka fahimta, kai mana bayani. An yi ma bayani ba. Waye ya mun bayani? Waye ya mun bayani? Yau na ka sako shi, ai an hisa TV kana wannan kana tura wannan akan. An hisa TV. Okay, duk kana ma bibiya ta. Kai ɗan ɗari ku. Kana bibiya ka sosai kuwa. Amma baka karɓi gaskiya ba, har yanzu baka tuba ba, kana nan. Ban ga gaskiya na ba ko muskala zarta aka yi da kike. Yanzu kana ji? A bar ni ma tambaya. To yi mun tambaya, Allah ya sa na sani. To madalla. Abin da nake tambaya shine wato wani bawan Allah da aka ce ma Waisul Karni da ya ce masa yadda na Umar
radiyallahu ta'ala anhu kun zauna da manzon Allah na amma ba ku san manzon Allah. To ta nake tambaya shi a wani waje ka ganta a rubuce? A wani waje ka ganta a rubuce cewa ya ce sun zauna da manzon Allah ba su san manzon Allah ba, a wani littafi kuma me ingancin magana? a cikin riyadu salihin wannan magana. To tsaya in buɗo riyadu salihin shafi na nawa? Amma gaskiya ban san kuna mata ko wani shayi na a wani babi ba matsala, a wani babi? A'a, a wani babi ba matsala, shafi mun yafe ma shafi, a wani babi? Bayanin Umar Sulkarni ba ka san shi ba. Nan na cewa ba su san manzon Allah ba, ni ban sani ba. Kai tsakani da Allah. Irin karatun malaman ku ne na yi wa annabi ƙarya, karatun sufaye. Shi yasa Imamu Suyuti ya ce kun fi kowa sharri gurin yi wa annabi Muhammadu ƙarya, ku sufaye. Karatun ku ne na makaryata na gizo. Kai ma annabi ƙarya. Malam gale shi kawai wannan ya faɗa maka shafin. Tun da kayan kozance ka auro kayan kozance shafi kawai inda kake ka faɗi littafi. Yaushe za ka zo ka yi ko magana kuma ka faɗi sun littafi kuma ka ce ka san inda take ba. In dai ba ƙarya kai ka faɗi sun littafin shafi. Ba da kai nake magana ba. Ko kuma na sauke ka ma zan yi. Kamar da yi magana da malami. Wane sai ka faɗi shafin. Kiran ka ne. Malam irin waɗannan jahilan fa ko sun nuna annabi bai dame su ba. Shehu Ibrahim ya kaskanta manzon Allah. Kaga shi bai dame ba, ya nuna ya yadda. Kuma sannan a wani gefe ya je yana nema ya Uwaisul Qarni ƙarya. Kuma hadda faɗin sunan littafi da magana, amma ba zai iya tabbatar da inda magana take ba. So ko a addinin ku na ɗariƙa kun ɗauki komai kawai za ku faɗo ku faɗe ta ne kawai, ba tare da kun auna ba, ku taɓa ganin magana ba fa, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa karanta ta ba. Amma ka ja ce a littafi, kuma an ce ya faɗi sunan littafin, ya faɗi magana, an ce nuna wai ya ce wai kai baka san inda take ba. Wasu irin jahilai ne waɗannan mutanen. Ba da Allah. Shehu ne fa a gaban su fa. Shi ba fata wai shehu ya ce annabi Muhammadu bi bane fa ya dame shi ba fa, shi wallahi wannan bai dame shi ba. Shi wannan ya fahimci za a yi kiran manzon Allah Muhammadu Sagir, shi wannan a gurin shi daidai ne tunda ya gane, amma wancan da ya yanko ya faɗi ba zai iya nuna ta ba. Kuma gobe ku ce wasu su ne makiya manzon Allah ko? Kai, sannan mutanen Allah ku ne makiya manzon Allah. Makiya manzon Allah ko? Makiya manzon Allah. Azalumai kawai. Azalumai. Mayaudara. Wanda yaudara ba ku komai sai ban take lahin mutane. Ban take da yi karatun ka ya kare na wurin ban take lahin mutane. Mahammed ai abubuwan duk a bayyane suke. Ya gane cewa Ya za ka zo nan wurin ka yi magana ka ce ga cikin littafin da take, amma ba za ka iya faɗi ga littafin da an ɗauko maka ai. Sai ka gaya mana inda muke, ni idan aka hiddo wannan magana na bi ka duk abin da kake so, duk ɗariƙar da kake nima zan koma musu. Shikenan. Ka samu fasinja ma yanzu. Ya samu fasinja. Allah ya Mahmedi, mutane ba sa karatu, shehunan ku ba su karatu ba, ku ba ku karatu ba. Ita musu tatsuniya kuma suna ɗauka. Ina muku tatsuniya da sunan karatu. Wai kaji wai Sulkarni. Ya ce masa sai. Malaman ku duka ƴan tijaniya na suka karantar da wai Sulkarni wai ya ce masa bai wai ba su san manzon Allah ba. Shehu Ibrahim. Babu malamin da ba. Shehu Ibrahim shi san manzon Allah, shi yasa ya ce mai Muhammadu Sagir, kuma an ce ka kare ka ce ka yadda. Can wani gurin kuma ya ce shine baban Annabi Isa. Can wani gurin kuma ya kare kai shi wanda ya san wai manzon Allah kenan. Kuma duk kun yadda. Allah ya kyauta. Ashe ka san me kake yi. Malam irin wannan jahilan ko wallahi su je su turo shehunan su, ya turo wali mai singileti kawai zai iya. Ka ce mai fito daga ramin da ya labe, ya zo Malam Alkano yana neman shi ba shi karatu kyauta, ba ya je matar shi yana faɗa da kaset ba. Lokacin ka ai yayi ma a gidan nan, sauka ka tabi cikin yan uwanka. Malam ɗauko mai kwari, wannan dai kam jahili ne kam. A gaskiya babu mai kwari. Ai gaskiya ɗariƙa babu mai ƙwari gaskiya, tabbas ba mai ƙwari. Ababen tausayi shi ma wannan barka ga ɗauko maka wanda an ɗauko shi ma ƙila da zagi zai fara.
malam Nasiru. Assalamu alaikum. Baran ku da yamma. Ya Shekar Kanawi. na'am Assalamu alaikum. wa alaikum salam wa alaikum salam wannan ayyukan malam ba lafiyayye bane ba. kai Ayuba ma baka iya sallama ba, ma sallama ma baka iya ba Ayuba. Yanzu zan fara zagi. Wallahi ba bai da lafiya malam. Sallama ma bai ma iya ba. Haka ake sallama kai Ayuba. Assalamu alaikum. To tun da ka wannan ka fara koma ka fara iya sallama sosai sai ka dawo. Je ka fara haddacewa. Yanzu zai fara ma a shan inda wannan shari'a ne. Bai da lafiya. Wai di ɗan ɗariƙan ba sa nan ne? Tun 150 da kan zai wahala a ce ba ɗan ɗariƙa gaskiya. Bai yi kama da hankali ba a ce ba ɗan ɗariƙa a mutum 150 da karama. Zai wahala. To ina ganin ni zan saukatan da sun gudu.